kuma a tafin ba ni ga ni ai tafin ga wanda nace na so ita kuma tafin wace kika so nayi izina ta ke nuni kare ke guje ni yar zamani mai kyau launi zan zama tsani wata fim din ga ko a ce a fim ne yau to hakan dai kada ka kuma hawa wani layi da ba za mu fahimta ba gaskiya ne ina da ɗaya wata tambaya da nake so in ji akan waƙar Salma Salma. Waƙar Salma Salma muna so mu ji menene asalinta, sannan menene dalilin yinta, sannan wasu hujjoji da yasa kai wannan waƙar Salma Salma. Mai sama mai hadari dan karki yi min sihiri ba a daki ba wala sadari ni ina kauna mata ta san ba ni sakinta ka kashe ni nan ko da wasa samun karki ta bata